kakani kakani palelang ka na san kiya dia cikin ah me amfanin wannan rayuwa ke kullun baki da abu sai tsaftar buri bara ki dinga haddin da tsoron Allah ba Aisha ina zan iya wannan ko dan ba ni na haife ta ba mallam shi yasa kake irin wannan kasuwancin ta ta tafi ki san irin business ji ai Aisha kin san business din namu ya kai duniya kenan kai ba ta mutum kake ba amma shi yasa ka a gaba kina ci na mallama ki fito baro baro sassa to ki fito ki bar kayan da na aji a tsaya ki on kwaji karba ko shikenan Ah, Sadiq. Wallahi no wala hutu ne yake ciki. Ya ya, ci gaba da gashi kawai. Ah, wallahi har can nake ga ma. A ci gaba da gashi. Ya, kawata. Ya aka yi. Daidai ne. Ya ya. Normal ne. Zan ba ki kida. Yar gida da kenan. Shi yasa nake yin kike ma. Akwai kawo ta. Allah ya saboda mu. Allah ya shiri. What's that? Wallahi normal. Bismillah ba shisha. Ha ba, ku dai ja shisha, ku ja kaya. To yaya? Ha wannan ai sai ku kananu ba. Na san magani, ki na san yadda zan miki yasir. Za ki shafa normal ne, za ki sha shishan nan. Yadda kike so kike bukata. Sadiq. Wannan. Wannan waina waina ina ina yake ne shi Habis. Bismillah shisha mana. Ha. Ai ka san wai shi ba ustad. Muna ga mana ustad. Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A gidan kowa na hada hada. Wancan hada hada, waccan ma ita ma hada hada. Kai wancan na bane ko mace ai dai ya daura kan kwali wallahi namiji ne tana namiji tana ai ko zai tuban sa wallahi na illa bi na illa yadda nake jin min wannan kake ji ko nake ji wannan magana banza ba kake mu kara ka kaga mu kara ta daga cikin kwari kuwa zan la gargadi shin ka fannin da doya yawa ai wallahi wata zan ce ko namiji kai sai ga to cewa na ta kai ba da ai ba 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 zaga fara ci dukkan ci a ciki sai ka zo nan zaga fara ci ta juya ta wallahi da na shigo gidan nan zuciya ta tai fari kal na ji dadi yadda na gan ku ciki a cikin gidan kuna ta wada ka kuna warisa ai ni haka nake so kaga hankali na kunce ba ruwa na da gutsuru so ba ke kaman na san ki ko kin taba zuwa gidan nan Ke ma kamar kin taba zuwa gidan nan ko? Ai mama na taba zuwa. Ai da alamu na ga ku. Wannan ko ai na gida ne. Ai ni haka nake so. Manyan arna. Ba wai sai da ke. Kawai ke ma na taba ganin ki nan gidan. Ai mama ba ai na taba. Alhamdulillahi. Ai ni haka nake so in ji dadin ga gida ya cika sosai. Da manyan gwazazu. Na
Masha Allah. Yanzu gurin ji sama. Ta ko muku lebu ku sha ku. Ji dadi. Ko kika ce yan mata? Sai da ke mama, sai da ke. Godiya nake. Godiya nake. Rana ce na dauko mu. Kawo sha ku ji dadi. Ai gida haka idan ya cika ya batse. Sai kaga an samu alheri. Haka ake so. Haka ake so gida ya cika ya abun nan. A samu lafiya mama. I'm going to go to the house.